إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasabaicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawon Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka yi da'a suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a suka yi kyakkyawan biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. su ne al-qa'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunna wal jama'a. ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. su ne al-qa'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunna wal jama'a. Allah ka karfafa mu, ka tabbatar da mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimta aqidar sunna. mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu gaban ka ahlus sunna wal jama'a. bayan babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damansa kai tsaye ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, ranar lahad cikin wata kuma mai albarka, watan ramadana. bi ma'ana ramadana yau inda ba mu kuskure ba muna da kwana biyu, kuma har ila yau muna tunatar da ku baki daya wanga bayani kenan na aqidatu ahli sunna wal jama'a, na tafiyan ahli sunna wal jama'a karkashin jagoranci mu babban imamin mu, ubangiji Allah ya kare shi gaba da bayansa, Sheikh Haji Umar Imam, wanda yake muna da Hilal Committee na Ahlus Sunna wal Jama'a mai zaman kanta. To kan wanga lissafin ne muke da azumi kwana biyu, mu kuma mun shahara da cewa ana kiran mu munkirai. To shi sa muna son kowa ya sani. Allah ya karba muna, ubangiji Allah ya saka muna cikin mizani. Wannan kuma bayan Allah, hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, miladiyan annabi Isa 2022. muna cikin watan Afrilu kenan ko? Yana da kwana nawa? Yana da kwana daidai uku. Kai sai ga munan nan masallacin mu na ahlus sunnah wal jama'a, jami'ut taqwa, karkashin makarantar mu na Darul Hadith a cikin wato kasar Ghana, garin Kumashi, kuma unguwan Ababu, don a gane inda muke ko? To ga munan nan a karkashin makarantar cikin masallacin mu na jami'ut taqwa, karkashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin alkur'ani na watan ramadana. abinda muke roƙon Allah na farko shine cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka lullube mu da ikhlasi. duk waɗanda suka zauna wanga bigire ga munan nan tare da huskoki masu albarka, ga dattawa, ga samari, ga maluma, sa'annan ga sarakai. to ubangiji nake roƙo ya lullube aiki mu duka da ikhlasi. kada wani ya zauna wanga bigire ya tashi karkashin aikin banza. mu duka Allah ka sa aikin mu cikin mizani, ubangiji Allah ka saka aikin mu cikin mizani.
bayan Allah kun ga wanga zaman da muka yi kiyama wanga zaman ya dawo yayi ma Allah bayanin abin da muka aiwatar in kuma wanga lokacin ya tafi bai dawo sai ranar tashin kiyama in dai haka ne wallahi lamarin ikhlasi yana da muhimmanci kwarai da masu sauraron mu ko kuma masu kallon mu kai tsaye duka Allah ya azurta mu da ikhlasi Allah kada sa mu yi karatu don mu burge wani ubangiji Allah kada sa mu yi karatu don mu samu wani haushi dukkanin sa baki da Allah ka fidda shi cikin rayuwar mu Allah ka sa mu yi karatu don neman yaddanka sa'annan duk abin da zamu fada Allah ya sa mu kasance kan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai Allah suratu Yusuf mu yi karatu jiya muka fara baina yadai suratu Yusuf muka yi mukaddima wato da malum masu kai nazari sai suka wato zaƙolo waɗansu karatuttuka masu nauyi cikin sura mun muku bayani cewa suran nan kana iya gane cewa wato rigima tsakanin karya da gaskiya bai sayawa har ranar tashi alkiyama kuma in ana rigima in ma kana tare da gaskiya ko kana tare da karya bai yiwa ka ce kafanka gudana nan kafanka gudana nan kun taba gani haka wayannan shi Allah ya musu suna mai ban sha'awa munafiqun ina nan sunanka munafiki kama guda la ilaha ula wa la ilaha ula ka saya wuri guda a san ka a san cinikinka mun gane ko to sai malam yace daga cikin surat Yusuf muna gane sira'un bainal haqqi wal batil muna gane rigima ne tsakanin gaskiya da karya wato gaskiyan ne annabi Yusuf sa'annan wanda suke sai kan karyan su ne ɗan wayen annabi Yusuf to amma bayan Allah zai ba ku mamaki nan ga annabi Yusuf ne da ɗan wayensa to a yakin rigima cikwale katobara da rigima tsakanin karya da gaskiya shi bai sayawa har ranar tashi alkiyama abinda ke sakewa ne waɗanda suke rigima suke sakewa wancan rigiman yan wayan annabi Yusuf ne da annabi Yusuf zamanin manzon Allah da kafiran Qurayshawa mu gane mu ma zamanin mun ga ahlus sunna da ɗan dariku mu gane karatu to an kama kenan har ranar tashi alkiyama mun gane ko waɗannan akwai wanda suke sai kan gaskiya akwai wanda kuma suka dafa karya to an kama kenan har guda ya ci nasara babu yanda za a yi ko gaskiya za ta ci nasara ke sakamakon da annabi Yusuf ya ci nasara Allah na gaya da manzo Allah kai ma ka ci nasara babu shakka manzo Allah ya ci nasara ran da manzo Allah ya saya ya kalli mutanen da ke gabansa 140 sahabbai manzo Allah na kallo shi manzo Allah fashe da kuka to kaga wannan lokacin kenan 140 ya sa manzo Allah kuka da manzo Allah zai taso yau ya ga waɗanda suke bayansa biliyoyi zillion suna bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ci nasara ko ba ci nasara da tafiyan ahlus sunna ya yake ba su malam kawai bane su malam Hanza da su malam Haji Umar da su malam Adam Baba malam Abdul Samad da su Sheikh Tawfik ai da suna nan ne su yan kare ko ba ka to ba Allah yau ya abin yake an ci nasara ko ba ci nasara to an kama cin nasara ke hatta shi alkiyama to ko abin da ake so ne ba son an ci nasara kuna munafuntar nasara ba son an ci nasara mun gane ko shi a zo ana munafuntar me nasara an ce ba iya da'awa ba cikin ba iya da'awa ba ga abin da abin ya faru cikin ba iya da'awa ba usulubi kenan to masu usulubin fa mutane nawa ba su kawo kowa ba sun kai kansu ma har suka mutu cikin mushrikan masu usulubi shi sabai Allah muna roƙon Allah duk sanda gaskiya rigiman gaskiya da karya ya tashi Allah ka sa mu cikin masu gaskiya ka kiyaye mu game da masu karya bayan Allah mun muku bayanai da yawa wanda yake ba mu son mu koma akai muka zo muka yi bayani wato suka da kiyayya ya fito maka ta inda baka zata ba mun gane ko at-ta'n ya'tika min haythu la tahtasib shi yasa ka saura kana jira kai da ka ta kallo kuma in Allah zai baka mamaki she ya bar wanda ka yarda da shi sosai aminin ka dan wanka wanda asanti ke cewa ya go ko ya faiko ya tafriko aboki sosai she suka yi fito shi to kaka damu duba annabi Yusuf uban su guda ga abin da ya cika da shi sannan abin da ya burge ni cikin wanga abin da maluma suka fada mana suka ce kaga innal mujrimin ahyanan yalbasuna thiyaban nasihin miyagun mutane bakirai masu hasada inda ya zo maka she ya zo da tufafin masu nasiha muke yi muna mai nasiha ne bai ji ana gaya mai bai ji da sunan nasiha amma wallahi da za su tube rigan ka ga abin da ke tare da su ba kyau
nasiha wai yana maka nasiha, amma ka duba nasiha nan wani daban ne bayan Allah. In abin ta kama kan shi inda zaka gane karya yake yi, inda zaka gane karya yake yi, yanda yake maka nasiha in ta kama kan shi ba haka za yi ba. Mun gane in ya maka waje ne ka ga shi na shi ya fi son da aboye ayi, ya kake son abin da baka son ayi maka kana son kai madan wanka. Inda zaka gane nasiha karya ne ko gaskiya ne, mun lura kama in za yi mai 'ya'yan wa'ansu nasiha, mun gane ko shi a fito fili a tara jama'a ana mitin ana musu nasiha. Amma masu nasihan nan ran da yaransu suka tafka danya ko suka yi kuskure ko irin jarabtar da ya shafi yaron ga ya shafe su, shi a sa yaron daki, kakai haka nan ka sani kunya, ka duba da kyau cikin daki fa, cikin daki ya kulle kofa yana madan masa nasiha. Ta wurin zaka gane ashe nasihan na ba nasiha bane, kai naka tujara ne, nashi rufin asiri. Ba ku ga abin na faruwa na haka ba? Za ku ga masu nasiha irin kan Facebook nan da masu rediyon nan, in yau zai muku nasiha sai ga shi a dauko maganan ku, wallahi magana ya tashi gidan wani ana ta yi ana ta yi. Irin maganan nan da ya tashi gidan wani nan, shi mai muku nasiha ya tashi cikin gidan shakana, amma bai zo da shi FM ba, ya zo da ya yi shi gida shi kawo wani FM. Ba nasiha ba ne, iya shege ne. To wannan duka kun gane shi a cikin wato al'amarin suratu Yusuf mun yi bayani har ubangiji Allah subhanahu wataala ya bude muna abu guda da ban fadi ba, kuma shine farko, kuma shine kanwa ke gama komi da komi. Kanwa uwar gani ka ta zuwa da sauri. Kanwa uwar gani duk halin da ka shiga ciki, duk wani yanayi da ka shiga ciki, yi kokari in magana zai fito bakinka, da'awa zai fita bakinka, musamman maluma, ko ina kuka shiga ku yi dawon tauhidi. Annabi Yusuf na cikin gidan yari fa, aka zo masa da wani fatawa daban, ya ajiye fatawan gefe ya musu da'wan tauhidi. Sa da'wan tauhidi bai da lokaci, bai daga lokaci kaza ko lokaci kaza, ko ana yin shi kowane lokaci. Sa muna roƙon ubangiji Allah karatuttukan da ke ciki tun daga kanmu mu ne faro da masu sauraron mu gaba daya, inda mun tafka danya auren Allah ya samu gyara, inda kuma bai shafe mu ba to muna roƙon Allah kada Allah ya saka mu ciki, wanda kuma ya shafe su Allah sa su gane su gyara, in ba su gane ba suna gani kuma ana yi da su ne to Allah sa su saura kana, wannan ba magana mu bane. Ana jin ayan Qur'ani ana tafsiri kana cewa da ni ake ina ruwana da kai, ba abin da ya shafe ni, ai dama da wani nake, she kai ka kira kanka muka daga. To wannan kenan bayan Allah, sai muka fara wannan karatun sannu a hankali. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin mun yi bayani, sannan muka zo inna anzalnahu, musu Allah subhanahu wataala anzalnahu muka saukar da shi, me kenan alkitab alquran. Sai Allah ce qur'anan arabiyya ay kalaman maqru'an alaykum bi lughatikum, magana ne wanda yake abin karantawa don in girmama ku mutunta ku, shirin shi da yaren larabci. Na ga yare daban-daban, amma sai na zabi in saukar da Qur'ani da yaren larabci. In Allah ya zabi abu kana da wani zabi kuma, Allah ya zabi abu kana da wani zabi kuma. Amma za ka samu wa'in sai zuwa ka suna cike da haushin larabci, to wannan haushin Allah sai ya kashe ka. Allah ya zabe su, ya zabi larabci, ya karrama larabci, maganganunsa da dai saukar zuwa gare mu Allah ya saukar da shi da yaren larabci. Babu shakka ubangiji Allah ya karrama larabci, ya karrama larabawa, sai ce la'allakum ta'qilun. Nayi aka ne don a karanta muku ku yi tunani ku hankalta, don na so ana muku bayani nan, duk da ni Allah na yayi magana in kyale ba wani bayani, amma ina so in ba ku yaren da in ayi bayani za ku gane, ku fahimci, ku yi tunani, ku yi imani. Ki sabe yiwa kai ka zo ka ce wai kai kana karatu kowa bai gane washe kai, don wanda ya fi kama ya sauko da magana don a gane shi. Annan ga Allah bai fi su ba, ko da yake su wurin su sun fi Allah, kowa ma Allah ne. Wahdatul wujud wallahi aqidar darika kenan. Wanda kaga yana inkari to bai san darika ba dan darika bane. Ja jikinka ka ba su wuri, ba mu ba su ka ba su wuri su zo yan kun ga hakikan nan su ne ɗan darikan gaske, sauran duka fake ne. Ku zo mu muku wanka ku zama ahlus sunna. Kun taba gani na hakika ya ce mu ahlus sunna ne, bai fadi. Amma irin yan darikan na mulamun nan mu duka ahlus sunna ne, mun yadda ba komai, ku zo mu tafi, ba problem.
anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. sai ubangiji Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. yanzu Allah ya ce ya saukar da shi qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. cikin karatun da zamu yi za ku gani ana fahimta ko ba fahimta, ana ganewa ko ba ganewa, maganar na da dadi ko bai da dadi, maganar in ai bayani kana gamsuwa ko baka gamsuwa, maganar zahiri ne ko batini ne, duka ya bayyana nan. maganar Allah maganar masu hikima ne, maganar masu fahimta ne. Allah na magana da waɗanda za su aiwatar da an kullum surin saurarensa. shi yasa ba mu son mu saurari ma maganar wawa balantana mu ma mu zama wawaye. shi yasa muna roƙon ubangiji Allah ya karfafa mu kan wanga al'amari baki daya. sai Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. an ambace shi ahsanal qasas li iddati asbab, saboda sabubba masu yawa. malama sun ce an ambace shi ahsanal qasas saboda duk wanda aka ambace su cikin suran nan, duk wanda aka ambace shi cikin suran nan yayi kyakkyawan karko. duk wanda aka ambace su, na farko annabi Yusuf, annabi Yaqub, ikhwatu Yusuf, imratul aziz, sannan al-malik, sannan kuma da wa kuma al-malik kenan ko, dukkan su baki dan kuyi nazari. annabi Yusuf karshe bayan Allah daga rijiya gidan yari gidan sarauta ya zo ya zama sarki. abu ya kyau ko bai kyau? annabi Yaqub ya fara kuka, yayi kuka, ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. yayi kuka wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. wurin nan kaga muna jin tausayi, abin da ba mu tausayi. falamma an jaa al-bashir, Allahu akbar, falamma an jaa al-bashir ko alqahu ala wajhihi fartadda basira. da mun kai inda aka jefa masa wannan riga, idan na budewa kai ma za ka ji wani abu cikinka. annabi Yaqub ya bude ido ya gani ga dan shi annabi Yusuf ga sauran 'ya'yan baki daya, sa'annan kuma ba zallan ganinsa ba, ya gan shi gashi nan yana zaune kan kujerar sarauta kuma da kambin sarauta. abu ya kyau ko abu bai kyau ba? kowa abin da yake son gani cikin iyalansa kenan. sa'annan kuma ikwatu Yusuf su ma me ya faru? mu je kan warawada sullati, ita kuma bayan Allah shi ta fito ta sa 19. mun kai wurin da ya ba ku mamaki, kun ga 19 da ta sa ko kun ji? ai dole a maka bayani kamar kana gani ko ba ka ba? Allahu akbar. yayi wahala 19 tannan wani ya fita ciki na shi wanda Allah ya amma annabi Yusuf ya ce ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihul. tace wastabaqa albaba wa qaddat wa laqad hammat bihi, hatta zo ta kai wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min dubri wa alfa ya sayyidaha ladal bab. shikenan shi ta mai makirci, daga makircin nan bayan Allah shi gidan yari. ta kuma ce wallahi la illam yaf'al ma amuru, abinda nake son ya aikata in bai yi ba hajiya me zai yi? kin ce ma amuru me ya kwana da ita. ta ce in bai kwana da ita ba sarka. kai ba tiretin ka da sarka ba. kawai ba wanda ya sai da ka shiga sarka, amma ka yi nan ka tashi nan ka sauka nan. annabi Yusuf ya ce bai yi. karshe ita ma da al'amari ya kai ya kawo, ta ce al'ana hasfasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu la min as-sadiqin. ita ma ta tuba ko ba ta tuba? sannan yan waye annabi Yusuf sune yan karshe, makirai Allah ke amra irin mutane, amma sun tuba. qalu laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. kisa in ka lura duk waɗanda aka ambace shi cikin sura lamarinsu ya an kare lafiya ko ba kare lafiya ba, shi aka ambace shi ahsanal qasas. to wannan kenan Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi. kaga nan yace ma ai malama suka ce na manga almasdariya kenan, ai bi i'aina ilayka hadha alquran. musu ubangiji Allah subhanahu wataala abinda muka daukaka ka da shi, muka girmama ka, muka maka wahayi
da wannan alkur'ani wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin ai gabanin mu maka wanga wahyi min qabli wahyina ilayka min al-ghafilin ka kasance a cikin waɗanda ba su sani ba in ba don ni na gaya maka ba na zaka bi ka sani. To kaga daga nan za mu tashi mu ji wani labari ne, za mu gani maganar Allah na batiniya ne ba ganewa ko a'a ana bayani ana ganewa. Ai wannan su ba ganewa, kowa bai ganewa shi su. To ku kuma wasu ganewa ku zo ku fassara mana shiru, kaga ba gaskiya ke. Kisa yanzu za mu gaya magana Allah yake, ana ganewa ko ba ganewa, ana fahimta ko ba fahimta, ana samun izina ko ba samun izina a ciki. Duwa za ku sha wani mamakin da ku taba sha ba, za ku sha mamakin da ku taba sha ba, amma cikin al'amarin Allah shi kamar manzon Allah na cewa to Allah yanzu wani labari ne, shi Allah ce bude kunni ga ka saurari. Malam Umar jamuje. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. gaskiya kan malam Umar inda ka saya wannan, inda ka saya wurin sayawan kenan, shi sa ka sake jin ayar kaji. malam Musa bismillah. إذ قال يوسف لأبيه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه كما الله نجاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم اذكر يا محمد لقومك إذ قال يوسف لأبيه. يا كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم yana daga cikin labaran da zamu baka bude kunni ka ji. اذكر لقومك ka ambata ma al'ummanka إذ قال يوسف akwai wani ba annabi wani yaro sunan shi Yusuf al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Yusuf kyakkyawa ne, Allah ya bashi kyau. Manzo Allah da kansa yayyabi kyau annabi Yusuf. Manzo Allah ya ce ra'aitu Yusufa, naga annabi Yusuf wallahi an raba shi rabin kyau baki daya. Shi sa annabi Yusuf kyakkyawa ne, ba kyan wasa yake da shi ba. Shi annabi Yusuf Allah ya masa wani silsila na daraja, silsila ce zahabiya. Tattaba kunninsa inda ya fito annabi Ibrahim ya haifi Ishaq ya haifi Yaqub ya haifi annabi Yusuf. Wanga Yusuf ga bayan Allah ubangiji Allah zai bayyana ma manzo Allah wanga bayani. Lokacin da wanga labarin ke sauka manzo Allah na cikin damuwa, yana cikin kunci, dangi da kabila da ɗan uwa duk an juya masa baya. In na ce duk an juya masa baya, galibinsu sun juya baya ba su duka ba. Wanda yake ganin ya kamata a ce kamar su ne mafi cancanta su saya baya a kama wanga abin darajar ya zama na mu duka, su ne hasadansu ya fi na kowa Abu Lahab da 'ya'yan Abu Lahab. Sannan manzo Allah na ganin cewa abin ga ya zo ma duniya ne gaba daya, amma darajar ya fito cikin kabilan Qurayshawa da ya kamata su kama sun kiya. Manzo Allah na cewa me ke faruwa haka ne? Sai Allah ce ba kai kade bane, akwai dan wanka sunan shi Yusuf, wanga abin ya cika da shi. Gude kunni ka jiya na shi faru. Insha Allah ce iz qala Yusuf, zaka yi ka ce iz qala Yusuf ko ka ce iz qala Yusuf ko ka ce iz qala Yusuf. iz qala Yusuf iz qala Yusuf iz qala Yusuf. Wanga Yusuf ga bayan Allah baban shi ne annabi Yaqub. Yaro ne karami, wa'ansu malaman tafsiri sun ce ranan da yaso sai wanga maganan yana shekara 12.
galibi akwai da suka yi bayanin shekarunsa amma Allah bai muna bayani ko shekarunsa nawa bane. idh qala yusuf, ka ambata musu idh qala yusufu, a yayin da annabi yusuf qala yace ya abat li abihi ko na'am idh qala yusufu li abihi, shi annabi yusuf yace wa babansa, ya tashi bacci da safe sai yazo yace ba babansa, wane ne baban annabi yaqub, yace ya abati, ya abata ko ya abatu, ya abati ya kai babana, ya babana. Na'am. inni ra'aytu 11 kawkaba, yace baba jiya na yi mafarki, inni ra'aytu nan mafarki ke, kuma ya tabbatar rayuwarsa gaba daya ba wani masoyi da ya kai mahaifinsa. shi sa da ya tashi ya gama wannan mafarkin, ya ji dadin mafarkin, sai ya ce ya abati ya baba, baba ya ce yusuf lafiya, ya ce jiya na kwanta ga abin da na gani. Me ka gani? inni ra'aytu 11 kawkaba, ya ce baba na ga 11 kyaukaba. shi 11 ga ra'aitu 11 ja'a 11 sannan kuma wa ji'a bi 11. mun gane karatu shi bai sakewa. inni ra'aitu 11, baba jiya na kwanta cikin mafarki na ga taurari daidai 11, na ga tauraro daidai 11. kun san tauraro? Taurari shi kenan, najmun nan, stars nan kenan. ya ce father, I saw them 11 stars cikin mafarki, na gansu daidai 11. baba ya ce to me suka yi? sai ce me? washamsa wal qamar, ya ce ba wannan kurin ba, na ga tauraro daidai 11, washamsa da rana, wal qamara sannan da wata. aha, ra'aytuhum li sajidin, ka gansu me suke? ya ce na gansu duka baki daya, li na gansu, li gare ni sajidina, sun fadi suna min sujada. Allahu akbar. baba na ga tauraro daidai 11, sa'annan na ga rana, na ga wata. ya ce baba abin mamaki, na ga gani na annabi yusuf ina zaune, ko na ga gani na yusuf ina zaune, tauraron duka sun fadi suna min sujada. shi annabi yaqub ya daga kai ya duba shi, yusuf abinda ka gani kenan? ya ce baba abinda na gani kenan. sai ya ce masa me? قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. نعم. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. نعم. قال يا بني sai ya ce ya bunayya ya kai ɗana. wato nan mafarki kenan, mun gane ko? mafarkin kuma yana da dadi. abin da ya tabbata cikin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk sanda kaga kayi mafarki, mun gane mafarki da kake ganin ga, in ka ji shi da dadi, kai mafarki ka ji shi da dadi, manzo Allah ce a gaya maka daga Allah ne. duk mafarki da kai ka ji dadi, ko ya mafarkin yake, ko da ya wuce tunaninka, hankali bai dauka, mun gane, to ka san daga Allah ne. ko me ka gani, ka kai mafarki ka tashi kana cewa to me ke ga, in dai yana da dadi, ka ji abu mai dadi cikin mafarkin, to manzo Allah ce a ga maka daga Allah ne. kamar misali mai dadi sosai, kai mafarki, da kai mafarki she kaga kamar karkashin da ferunka, ko a'a she kaga ga kanan malam an kira ka zo ka zauna, sha ka fito da babban jaka, ana ta kira ai manyan dola 10,000 da aka gama she kaga $10 million ne, sha aka mika maka, kana karba da kan rika, kana fita she ka tashi kwana. kada problem nan ke ka gani, kada kuna da problem. da ka karbi kudin ka rika cikin jakanka, zaka fita, shikenan she kaga ka tashi, to da ka tashi ka sami da za ka yi, abinda za ka yi kawai, in ka iya, na farko abinda za ka yi, ka nemi wanda kake so sosai, ka gaya mai wanga labarin, sa'an nan ka roki Allah. in ji manzo Allah ya ce in ka nemi wanda kake so sosai ka gaya mawa, sa'an nan ka roki Allah, da iko Allah shi ya tabbata cikin rai. sa'an nan in za ka fada mafarkinka mai dadi, in ka ji mafarki mai dadi, la taqussuhu li ahad,
ka kai wasa ka gaya ma kowa sai wanda kake zaton alkhairi gare shi, wanda ka tabbata tuhibbuhu wa yuhibbuk, wanda ka tabbata kana son shi yana son ka. Domin in ka gaya ma mai son ka zai ji daɗi, in ka gaya ma wanda bai son ka zai bakanta masa rai. Shi sa mafarki ba gaya ma kowa she masoyi. Shi sa annabi Yusuf yana tashi, she ubangiji Allah ya shiryar da shi, bai zabi kowa ba she mahaifinsa. Domin ni da ku duka mun sani iyayenmu da baba da umma ba alkhairin duniyan gaface suna son ya sauka kanmu. Kowane alkhairi yanzu inda kai mahaifi ne ko ke mahaifiya ne kina saurara na, son ki ko so na shine alkhairi ya tabbata ya dawo kan ƴaƴanmu, ko da mu bamu samu su samu. Wallahi wani ko bai ci ba yaransa su ci. Na shi wata rana wata ta zo tana buga kofa fi sabilillah, ina jin yunwa, she na shi ta bude kofa. Da ta bude kofa she ta ce ba mu da komi fa, she dabino uku, she ta mika mata dabino guda uku. Da ta mika mata dabino guda uku, yaran ta biyu na baya, she ta bude dabino haka, ta fidda kwayan ta ba wannan daya, ta bude kuma ta fitar ta ba wannan daya. Shikenan bayan Allah sai yaran suka wannan ta cinata, wannan ta cinata, man ta bude kan manta ce za ta ci nata, sun riga sun gama cin nasu kuma sun miko hannu. She kuma ta fasa wanga biyu, ta doki rabi ta ba wannan, ta doki wannan ta ba wannan. Suna ci tana jin yunwa ma tana dariya. Don Allah wa zai mana wannan ba yayin mu? Akwai shi wanda zai ce bari babanka ya dai haife ka ne wo, kariya yake yi, kariya yake. Babanka ya fi son ka da kowa. Annabi Yusuf ya koro mahaifinsa wanga al'amari. Shi sa ana neman in ka ji mafarki mai kyau ka nemi masoyi sosai, ko ka nemi masoyiya mahaifiyanka ko cikin yan wayanka, kana iya ka samu danwa. Wallahi soyayya shi na da ban mamaki. Shi ka ce an aiko shi duniya ne ya soka. Akwai wannan yan waye. Akwai wani sai ka ce an aiko shi ne ya kika. Akwai wani kuma sai ka ce an aiko shi ne kai ya ji soyayyan kowa shi kai. Akwai waɗanda sun yi wahala ne cikin rayuwarsu kawai don yan wayensu su wasu ji daɗi ba. Akwai su. Kamar da kuka ji mun bayanin annabi Yusuf, yan waye sun nemi su hallakar. Akwai yan waye kuma wanda yake su yi wahala ne don yan waye su ji daɗi. Nan ga zango akwai wannan tarihin gaba daya. Sa'an aka kare mu aka butulce musu kuma. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan baki daya. Bayan Allah, ko ka nemi danwa mai kyau, ko danwa wanda yake kuna son juna, kana son shi yana son ka gaya masa. A'a bayan Allah, in kuma mafarkin ka ji ba dadi, ka tashi malam, shi ma misali zan muku misali. Shikenan malam sai ka farka malam, kana cikin bacci shikenan malam she kaga ka bullo wani wuri, she kai gaba da ka bullo da zaka shiga wani junction she kaga damusa, she zaka yi baya she kaga zaki. Mun gane akwai wani kwana zaka shiga da macizai kuma, ka san ba wasa bane. To da ka tashi yi shiru kaka jama ko ka yi mafarki wannan soka maka wuka, ko ka yi mafarki ka ga wani an gwada maka huskan wani, duka kaka gaya ma kowa. Kaka je kana cewa wani ashe ban san haka yake ba, jiya shi na gani, shaidan ke wasa da kai. Wallahi ya iya kama ka masoyinka cikin mafarki, cikin mummunan hali. Shi sa kun ga yadda mafarki yake. Shi sa kaka tashi ka yi mafarki da bai da kyau kana gaba da mutane, baka da lafiya. Wanga abin da manzo Allah ya gaya mun ga magana ya kare, ba mu da magana na uku. Shi sa duk wanda zai zo yana kawo mana wani labari in dai ba cikin abubuwa guda biyun gaba ne, to za mu aje shi gefe. Bayan da annabi Yusuf ya koro ma babansa wanga mafarkin, ya ce inni ra'aitu 11 kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aituhum li sajidin. Kaman da yace ai kaifa ra'aitahum, yace ra'aituhum li sajidin. Na gansu suna min sujjada. Sai nan da nan annabi Yaqub da yaji, nan da nan sai annabi Yaqub ya gane annabi Yusuf Allah ya masa wani daraja, ko Allah zai mutunta shi, Allah ya aje masa wani garabasa, akwai nasara, akwai cin nasara da ya zo gaba. Nan da nan ya gane. To da ya gane, so ya fahimci ga mafarki mai kyau ne, kuma yaron akwai abin da zai zama. Nan da nan she ya ce masa, me ya ce masa? Qala ya bunay. Nan da nan sai ce ya bunayya, ya kai dana, ya bunayya, ya kai dana. Wanga labarin ka gaya ma wani? Ya ce ban gaya ma kowa ba. Ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Yan wayenka na san kuna son juna, kana baka da wanda kake so she su,
komi kana kai da su ne amma kaga wanga labarin kaka labarta shi ga 'yan wayenka, kaka gaya musu sam abinda ka gani cikin mafarkin ga kaka gaya musu. Kaga shi annabi Yusuf yana son ya ji wurin baban shi ya ma'anan mafarkin, baban ya ki gaya mai, domin wannan lokacin nan da shekarun nan abinda ke kunshe da wannan mafarkin nan annabi Yusuf bai iya dauka, ko kuma in ya ji zai kai labarin har waɗansu su mai kiyayya. shi yasa baban bai gaya mai ba, ya ajiye ma'anan mafarkin gefe, ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada kai wasa ka labarta labarin mafarkin kanga ala ikhwatika ga yan wayenkan nan gaba daya. Lafiya maluma suka ce annabi Yaqub ya hararo wani abu, ya hararo abin da ya hararo ne, ya hararo domin suna mu'amala cikin gidan duka, yana gane yadda ake mu'amala. Baban ku kuna kai kawo kuna girma, yadda kuke mu'amala da juna, da ummanka da baba da umma da baba suna ganewa. She ya gano cewa kai wa'annan baki daya suna da matsala da annabi Yusuf, kuma annabi Yusuf shine karami, sai ce to kaka ba su labari. Kamar yana ce baba me yasa? She ce me fayakidu laka kaida. In ka ba su labari ga abin da zai faru, in ka ba su labari ga abin da zai faru, in ka ba su labari su manya ne, yayanni ne, sun zo duniya sun barka, in suka ji magana da akwai alkhairi ciki suna ganewa. Shi yasa in ka gaya musu sun fahimci abin da baka fahimci ba, wannan ya kai su shirya maka wani makirci, ko su kai matuka wurin shirya maka makirci. Shi yasa abin da nake so ne kanka gaya musu balantana ya bata musu zuciya har su fara tunani kanka. Ashe lokacin duka sun dauki hankalinsu, wanda ya dauki hankalin shi kanka ba kyau. Fayakidu laka kaida. To daga nan don kada annabi Yusuf ya samu damuwa da yan wayan, shi Allah ya kara masa wani abu. Shi ce me inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace inna shaytana, yace lalle kaga shedan annabi Yusuf, abin da yasa nace kaka gaya musu, ka san shedan ne. Yace lil insani ga dan adam aduwwun makiyi ne, mubin mai bayyana kiyayya. Ya manan wanga ayan karshen gaban karshen da na farkon, wato in ka gaya musu wanga magana, shedan da yi wasa da su, ya zuga su ya zuga su ya zuga su, bai barin su, she sun shirya maka makirci. Shi sa yanda abin ke faruwa kenan, in ni'ima ya zo ga danwanka, ko ni'ima ya je ga yan wayenmu, da danwa ya ga ni'ima ko mutum ya ga ni'ima, kun sami da ke faruwa, da ya ga ni'iman na farko, she shedan ya zai siya bayan keyan shi, ya aka yi shi ne ba kai ba ne, haka shi ne yake. Ya aka yi wanga karatun ga shi ke yi ba kai ba, ya aka yi shi ya haddace Kur'ani ba kai ba, ya aka yi shi ya samu kudi ba kai ba, ya aka yi shi yaran shi suka yi albarka ba naka yaran ba, mun gane. Ya aka yi yayyacin abinci da kato kai baka yi ba, duka shedan na yi. Ba kyau shi ba abin da shedan mai. Yanzu ana ja muku mai duban tafi ma wannan mai hasada, yana zai yana shan wari, amma wani na Allah yaushe ma gwamnati zai fadi ya tube shi wurin. Yadda kwakwalin mutum ke aiki yana da ban mamaki. To amma ga karatu nan ga da zai baku mamaki. Allahu akbar. Annabi Yaqub ya fahimci wanga mafarkin, ya gane, kuma akwai malumin tafsiri da suka ce kai yana koro masa shi ya gane ma'anar mafarkin, ya gane mafarkin wanga, domin da ya fadi masa ya auna shi ya gane. Allah na yi wa wa'ansu baiwa da ka koro mafarki shi su gane. Ana iya kuma mafarki da ba wani ba wani buku bane ko wani littafi da zaka je ko ka je ka zauna kai wani karatu ka gane fassara mafarki. Ana iya da an yi bayanin mafarkin, Allah na ba wani khibra, Allah na yi wani ilhami, Allah na azurta wani da kai bayanin mafarkinka, ko da ma bai gane takamaiman abin da zai faru da kai ba, ya san alkhairi. Daga cikin sabon manzo Allah ko da Allah ya ma babban maiwa na fassara mafarki, daga cikin su Abubakar Siddiq. Wata ranar na Aisha ta zo ta ce baba, ya ce lafiya, ta ce baba na yi mafarki cikin daki na tauraruwa daidai uku sun fadi ciki. Sai ya ce ko ta ce, ya ce to tafi ba damuwa, shi ta wuce ta tafi, da ta gaya mai shi ta wuce. Tana nan ana nan shi manzo Allah ya rasu. Da manzo Allah ya rasu, ina za bisa manzo Allah, ina za bisa manzo Allah. Wani suka ce akai shuri kaza, wani suka ce akai shuri kaza. Shi wani sahabi daga hannu ya ce na ji da kunnuwata
manzo Allah ya ce ba annabi manzo inda ya mutu ba a gurgusa da shi ba masa da inda ya mutu nan ake haka rami a saka shi. An tabbatar hadithi ya inganta. Ina ya mutu daki kan gadon na Aisha sai aka ce a ja gadon aka tone rami aka bisa shi wurin. Da aka bisa manzo Allah wurin aka gama bison bayan lokaci kaɗan sai manzo Allah ya kira Abubakar shi kira na Aisha shi ce kin ce min ki mafarki ko ta ce mafarkin tauraruwa nawa ta ce 3 shi ce gudan kenan ya fadi gashi nan manzo Allah ke cikin dakin ki kin ce kin gan tauraruwa to gashi nan na farko kenan ta ce ko don shi sa gana na Aisha nan ga manzo Allah ya mutu amma ita da shi ke daki kullum har ta bar duniya. Allahu akbar. Ana nan shikenan malam sai Abubakar zai zama khalifa shi ma shi rashin lafiya yayi rashin lafiya a kama shi ma ya koma lahira sai shi ma aka dauko shi aka bisa wurin da manzon Allah yake na nashi tace to na biyu kenan gonga ta riga ta gane yanzu ta gane hanya tace to wane ne na uku tace she ni ma nace ina roƙon Allah ya sa zama na uku na nashi na daki tana zaune tana tunani yaushe za ta mutu ita ma a bisa ta ga manzon Allah ga Abubakar gata shikenan shi Umar ya aiko yace na nasha ina roƙonki in dai na riga ki mutuwa don Allah ki bada dama a bisa ni kusa da manzon Allah da Abubakar ni ma gani nan na uku. Na nashi ta ce to ya zan yi shikenan malam tana nan shaka kun kasa kofa lafiya Umar ya cika shaka kawo Umar aka bisa shi ga manzon Allah ga Abubakar ga Umar tauraruwa na kenan uku cikin dakin na nashi baiwa ne Allah kai ma wa'ansu mun gane ko sai kaga yana iya a fassara amma bai yiwa ce wai ga wani kwararre shi ga shi nan yana zane na fassara karya ne ba wannan abin ba wanda kuma wai kowa shaida ya je wurin shi ana iya wani da kawo fari shi ce to ba da alheri ne amma na gani abin da ka gani ga ya zama ka alheri cikin rayuwa. Annabi Yaqub da baban da yaron ya gaya mai ya mai bayanin mafarkin yaron ya gama masa bayanin mafarkin wallahi malum maska ce Annabi Yaqub ya gane domin ku duba yadda mafarkin yake 11 kaukaba washamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin gidan kuma bar kuma jawakalin ko kun gane gidan gaba da yansu baki daya yaran da aka haifi gidan su 12 ne mun gane su 12 nan da Annabi Yusuf ciki su nawa kenan 12 amma sai ce ya ga 11 mun gane sai sa ga 11 ga wanda ake masu sujadan 10 nawa kenan sannan wato 11 ne da Annabi Yaqub ya duba an waye Annabi Yusuf nan 11 kenan sannan washamsa mahaifiyar Annabi Yusuf wal qamara Annabi Yaqub li sajidin dukkan su dai ma Annabi Yusuf sujada na girmamawa da jinjina shi Annabi Yaqub ya gane sai ya ji daɗi. Allahu akbar iyayen mu Allah muku albarka Allah ya saka muku da alkhairi wallahi ba mu da wa'ansu cikin rayuwar mu da ya kai ku ya tabbatar ya ji magana kamar yaron shi da shi da 'ya'yansa da matan duka su yi ma yaron shi sujjada har da shi ciki sujjada na girmamawa da jinjina bayan Allah bai dame shi ba shi ya ji daɗi ya ji ɗansa daɗi shi fa yana cikin wanda za su yi sujada amma bai dame shi ba amma ɗan uwan fa ya dame su ya ba mu ba ya su mun girme shi ya shi yaro karami shi ne zo shiga gaban ko ba ka ba amma ku ga yadda ubangiji shi sa ba mu da bai wanda Allah muna cikin rayuwa kamar iyayenmu shi sa in suna nan kofar shigan ka gidan aljanna kenan manzo Allah na kan minbari Jibril ya zo manzo Allah Jibril na addu'a manzo Allah na amin so uku da ya gama sabai suka tambaye shi lafiya mun ji kana amin amma ba mu ji muna addu'a ba mu ji addu'a ba sai ce Jibril ya zo da su ya addu'a ya ce in ansa daga cikin addu'an don ba zan san za ku da magana da yawa ba daga cikin addu'an ya ce da Annabi Muhammad Allah ya turmuza hancin bawa wanda ya girma ya iske umma da baba bai bi kansu ya shiga aljanna ba iyayenka baka da wanda ya kai su kofin aljannan ka kenan
iyayenka biyan bukatanka duniya da lahira kenan. Duk abin da ke damun ka in dai babanka na nan, kyale ko waje ka gaya ma babanka, kaka zo ka gaya ni, kaka gaya mu kowa ce baba zan yi tafiya, zani neman visa, na kai kenan, na biya kudi, mun dace zan shiga. Baban na gaya maka ba komai mun waye mi addu'a, baba na addu'a, an hana kowa a baka. Allahu Akbar. Do not underrate the dua of your parents. Kaka yi wasa, ko me kake son kai, ku tambaye wanda suka jarraba sun gaya muku, wanda suka jarraba sun gaya muku. Shi yasa mai Allah annabi Yaqub duk da ya ji cewa Allah ya daukaka, ya daraja yaronsa, har da a zo a jinjina, a girmama, a yi sujada na girmamawa da jinjina, bai ba shi damuwa ba, bai bar ya samu damuwa cikin zuciyarsa ba, ya ji daɗi har ya masa nasiha kar ya shiga inda zai samu hasari. sai ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana na'am inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. inna ash-shaytana yace kaga shaydan wallahi aduwwun lil insani ga mutum aduwwun makiyi ne mubin mai bayyana kiyayya. ba wanda ke yi ma dan adam fito na fito ya kai shaydan. yanzu aka kunga zaman mun ga shaidan ya kewaye mu yana Allah Allah ya kwashe mu duka ya kai mu wuta. in zo kai kuma bai boye mu la aquyannahum ajma'in wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. da ubangiji Allah ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin, me bayyana kiyayya ne. wani ya ce ina yake bayyana kiyayya? gaban Allah ya gaya ma Allah abinda zai ya saya gaban Allah yayi ma Allah girman kai, yace wala udillannahum naran sai da Allah sai na batar da su duka baki daya, wala umanniyannahum sai na ta musu gure da bure su ta tunani suna ba su da abinda suke so shi duniya. yayi ma Allah wannan alƙawari cikin suratul Isra ma ya gaya ma ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ma ubangiji Allah cikin suratul Isra, sai Allah har Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlika wa sharikum fil amwali wal aulad wa idhum na'am. amma gabanin wannan aya zo ka zo da shi yayi ma Allah fito na fito ya gaya ma Allah. to kan wannan ne shi annabi Yaqub ya ja hankalin annabi Yusuf ya ce inna shaitana lil insani aduwwun mubin. kaga shaidan lil insan ga mutum aduwwun makiyi ne mubin mai bayyana kiyayya mai fito na fito. shi sa labarin kanga kaka gaya ma kowa. annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai hadisi da manzo Allah ya ce ista'inu ku nemi taimakon ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wurin biyan bukatan ku da rufin asiri su imamu Suyuti da wasu malumman hadithi sun ba fa ga hadithin, amma imamu al-Albani ya ce bayan da yayi nazarin hadisin nan jayyidul isnad, sanadin ya inganta ba problem. shi sa imamu al-Albani ya inganta shi a cikin as-silsilatu sahiha. manzo Allah ce kun ga biyan bukata in kuna da wani al'amari gaba, kuna da wani plan da kuka shirya ko kuka shirya wani al'amari ko wani abu ya zo ta bangaren ku mai kyau amma ba riga an yi ba tukunna, rufa ma kanka asiri, kaka gaya mu kowa, domin gaya da mutane wallahi kai wasa zaka rusa kanka ne. kun kokari kun rufa ma kanku asiri, kama bakinka in ka shirya wani alkhairi kana yi, amma ba hana ka in ka gano masoyi ka gaya mai ba hana kan ka gano masoyi ka gaya masa ba, amma yi kokari ka rufa ma kanka asiri. in ba ka ba kyau wallahi ko matanka ka gano ba ta asiri ka bar gaya mata abu shaida alheri ya zo ta ci, amma za shirya ka shirya da ita, domin akwai waɗansu matan in ka gaya musu ta fallasa ka waje. ce ta mata ta ce wallahi asiri na kake gya kowa, ke baki rufa ba ya za rufa miki, ai sai ka rufa maka. ce sa bayan Allah kai kuma in ka ga magana ya faru an yi abu har aka kai inda aka kai, ba gaya maka ba dayan biyu ne.
in ma akwai inda aka ajiye ka ko kuma an riga an gaya mu ko ba gaya maka ba problem, ko kuma kai an san ka an guluba ta miya ne, an san ka. Akwai wanda mun san su da ana magana da sun ci ta wallahi ba karewa lafiya. Cikin experience tajriba ya bar mun gane cewa hatta ma saboda irin wayannan mutanen nan ko magana ake in an gansu ana bari ne, kuma ba laifi bane in kun ga mai bata magana ku bari. Kuna magana kuna shiryawa abu mai kyau, ba kuna shirya makirci ba, kuna shirya alkhairi, shi kuka gan shi zuwa alhaji ishirun lafiya ce gashi zuwa ishirun, Allahu akbar, ba laifi ba zage shi ba an ki gaya mai ne. In an ki gaya maka ba zage ka ba, an ki gaya maka shi sa in an ganka zuwa shayi mai kai kuma kaga haka kai wa'azi, kai makanka wa'azi, domin waɗansu bayan Allah ba kyau ko mitin aka yi wallahi shi su fitar magana a shirya abu su je su gaya ma makiya kan ku kai an danna muku tarko. Amma bayan Allah ku tarfa makanku asiri, ku tarfa makanku asiri. Shi ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Na'am. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب الله أكبر كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. الله أكبر الله أكبر. wanga labari fa an ajiye manzo Allah ne ake bashi labari. Allah na ba manzo Allah labari abin da ya wakana tsakanin annabi Yusuf da annabi Yaqub, da ya gaya masa la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai ce wa kadhalika yajtabika rabbuk, ai kama akramaka rabbuka bi hadhihi ar-ru'ya. Yadda kaga Allah ya girmama ka da sai ya ce mai yaro, kaga mafarkin da ka ganin ga Allah ya daraja ka ya karrama ka, amma zauna ka jira kai kallo. Kaga inda ya daraja kan ga ya ji tabi ka zai zabe ka, ni Allah ya bar na gane zai zabe ka, domin mafarkin annabawa wahayi ne. In ma annabi ya mafarki kaka dauke shi irin mafarkai ya namu irin namu mafarkai, wahayi ne kamar yadda wahayi ke saukowa sama. Shi ce wa kadhalika, ai kamar yadda ubangiji Allah ya karrama ka ya bar ka gani, ya ji tabi ka rabbuka, ubangiji Allah zai zabe ka, ya mai da kai ba annabi, ya mai da kai manzo, ya kai ka, ya ce ba gaba zai kyau, abu zai sake. Ya ji tabi ka rabbuka, Allah zai zabe ka. Sannan me wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Allah zabe ni me zai, yace Allah zai zabe kai, mai da kai ba annabi, ya mai da kai manzo. Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai min ta'wil al-ahadith, daga wani abu daga cikin fassara mafarkayya. Ba a wani mafarkin duniya ga face ka fassara shi, ko ya mafarki yake ka fassara. Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai, ya ilmantar da kai, kowa yayi mafarki in ya zo wurin ka fassara. تفسير من التفاسير والتفسير يقول وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. zai zabe ka, ya mai da kai ba annabi, ya maka kyautan wani ilimi. wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, dai sanar da kai duk littafin da aka saukan ma annabawa kutubus samawiyya. Bayan ya sanar da kai wannan, ya sanar da kai kuma hikimomi na annabawa da sunanul anbiya. Kai ya baka wa'ansu hikimomi. Annabi Yusuf a takaice zaka zama wani mutum ne wanda yake nima shai na gani na yi kallo. Allah ka sa irin wanga abu ta shigowa cikin rayuwarmu. To kaga wanga firan ga in ba tsakanin masoyi da masoyi bane, in wani da wani magana daban ne. Ku da kanku kun san waɗanda kuka ga musu magana cikin rayuwarku kun kare naku. Ku da kanku kun san da ku wani abu wanda in sun ji kun kare naku. Ko ba ka ba? To ba Allah ba laifi bane. Ku saya kai akida ne na musulunci. In ka san wani ya ji magananka, yanzu barin gaya muku,
ko cikin gida ne wani ya ce ba dangi bane, ai ba mai kashe mutum kamar dangi cikin dangi. Da yawa dangi suka kashe su, shi an kai kiyama za ga wanda cikin gida wani ya kashe wani. Billahi azim, an je kiyama kaga wani yaro ma shi kashe baban shi. Mun tashi gobe kiyama gaban ubangiji Allah subhanahu wataala, wata matan ita ta kashe mijinta, ta inna lillahi wa inna ilaihi, ashe ta taushe shi da laferu, ko shi ya masa ta da laferu, ko a'a tana sa mai guba cikin abinci ta ci ta kashe, ya ci ya mutu. Shi sabayan nan wanga labaran nan ku duba waɗanda kuke so masoyanku magana mai daɗi ku gaya musu. A musulunce ba laifi bane, kuma sance ko da halali ne, musulunce ba laifi bane. Domin nan in za a tuce ka, wallahi an tuci mutane da yawa da shi cikin zamantakewan zango. Ai dan wanka ne, dan wayenka ne, ya kake boye musu. Yana jin haushi na, kai sai haushi. Akwai wani dan wanka, ko me kai za ka yi duniya ba alheri bane. Kuma ko yana dariya an ka bullo shehu shi ba gani ba, yana zaune da abokandi, yana zaune da wasu mutane daban, ana dariya da dan shi ya bullo shi sake ido ne wani to wangan kaji a buka kai mai kun sani ko ba ku sani tun baka mai komi ba sam. Yanda ya zo duniya kai ma ka zo, wanda ya duba ne kunnin ka ya fi nashi kyau. Wani abu ba da don mafiya na gaya muku jiya, akwai wanda suke kinmu ko akwai kiyayyen da muke yi, ba wai ai wani abu bane, kyautan da Allah ya muku shi ya gadan muku da kiyayya. Dewa kiyayyen da kuke gani ake ma mutane dewa kyauta ne, kyauta Allah ya ma wani Allah ya maka ka iya turanci sosai ana kinka, Allah ya yi ka iya larabci sosai, abinda zai gada maka kiyayya ke. Allah ya yi ka iya karatun Qur'ani, saboda karatun Qur'ani wani shaki na kinka, wallahi wani na iya kin wani saboda ya iya karatun Qur'ani. Ubangiji Allah ya baka ilimi, kana karatun na tafiya, abu na kyau, karambanin banza. To ku bani menene karambani? Ya sunanka menene karambani? Wato ma'anan karambanin nan, wannan maganar nan ba irin ku ya kamata su yi ba, irin suwa she wanda shi ya gani. In ka an ce maka karambani, ka yi maganar da shi yana gani ba kai ya kamata kai ba, wa wani ya kamata. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yaro kankani ya zauna yana karambani, in ka duba ma ka girme shi. Shi yasa bai Allah, in ka lura, wallahi in ka lura gidanka, in ka fadi magana baka karewa lafiya, zip it, kaka fadi ma kowa. Ana iya wani waje soyayyen shi ya fi karfin na wani gida. Dewa mu cikin rayuwarmu waɗansu waje abinda muka zama, wani waje ne ya ja annunka kana fama ya kama, ko kana saye mawa ya tabo kanka lafiya, baka ya ce ani ba kawo she ja ka, yana janka na gida na cewa na zaka zuwa mu. Dewa mu nan ga in kuka lura, akwai wasu bai wanda muka sassamu mutane waje suka ba mu. Akwai wani abin da gida ne, wallahi da ko nan ba 1 million baka zuwa, amma wani waje aka sallake ka zo nan ba ga mutane biliyon, kai ne number 1. Mun gaggamu da mutane wanda sun nuna mu da soyayya da bamu taba gani ba. Mun gaggamu da mutane da suka ba mu kyautan da har mu mutu mutanen gidanmu ba su ba mu. Billahi azim, kowa ya sani. Akwai wani arzikin sa da wani aboki ne, wani dan wani ma bai san wani ba ma sam, ya gamu da shi ne kuru, wani bi cikin play suka zauna ko cikin jirgi suka zauna suka yi fira, na zaka na fito kaza. Wani ma barin ga muku inda kai ya ci nasara, ya koro maganar sa ne, wani ya ji tausayi ya ce yanko na min buwawu. Amma ga su ma yan buwawu na su ba su yau kullun ka shayi takalmi, kana shayi takalmi, ka wanke tayin mota kullun, kai da aike ne ba yan buwawu. Kun ji shurun allura kenan.
akwai wanda kai wasa da su ya baka mamaki shaidai shi ya je komo kullum kana bakin kofar shi je komo kana bakin kofar shi akwai wanda kuma bai zama shi ya ga kowa ya ci nasara billahi lazim bai zama shi ya ga kowa ci nasara to daga nan ya ku bayi Allah wannan ne sai ya ce masa wa kadhalika inna shaytana lil insani ko kazalika yajtabika rabbuka wa kadhalika yajtabika rabbuka kamar yadda ubangiji Allah subhanahu wataala ya girmama ka da mafarkin nan yajtabika zai zabe ka zaban ba ruwan Allah yayi mai yan wayenka ko bai musu ba Allah ya zabe ka magana ya kare bai shawara da kowa sannan wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith min ta'wilil hadith nan maluma suka ce akwai mafarki da zai sanar da kai wasu maluma suka ce la Allah zai sanar da kai ilimi fassara sa'annan da addace kutubus samawiyya duk aka sa maka baki dai a baka to an iya ma da mafarkin ne don ga duka baki dai a manzo Allah ba yana fassara mafarki ba sannan littattafan ko manzo Allah ba ya san su ba wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith na'am ويتم نعمته عليك abinda kuma sai Allah zai maka ne yutimmu ni'matahu alayka zai cika maka ni'iman shi ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai cika maka wannan ni'iman nan alayka ka annabi Yusuf zai maka ni'iman tunnan duniya an ce cikakken ni'ima itmamun ni'ima shine za maka ni'ima ka je kiyama kuma ka shiga aljanna shi yasa babban ni'iman da Allah ya shine ni'iman da Allah ya ma annabawa duniyan gaba wanda ya kai annabawa Allah ya daraja su ya girmama su da manzanci ranar tashi alkiyama ya sa su gidan aljanna yutimmu ni'matahu alayka zai maka wannan sai ya ce zai mi wannan sai annabi yaqub ya ce zai maka wannan kamar wa ala ali yaqub wannan ni'iman da Allah zai maka nan duniyan nan zai baka annabci ya baka manzanci ya kai ka wani masayi wannan ni'man nan wa ala ali yaqub zai yi wannan abin ala ali yaqub akan gidan annabi yaqub ala ali yaqub akan zuriyar annabi yaqub wato ni'man kan nan da Allah zai maka nan ya shafi kowa ya yi daraja ya mutunci Allah zai baka abinda kowa zai yi daraja ya mutunci ana iya cikin gida guda mutum guda zai fara arziki kan arzikinsa 'yan gidan duka su yi arziki an yi shi ko ba yi shi ba kamar da na gaya muku ina ce muku akwai makiya ko akwai cikin gida kuma wanda yayannin fitan yayannin da motsawan yayannin ubangiji Allah ya daukaka gidan gaba daya sai Allah ce da annabi Yusuf kaga abinda za a baka ga yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaqub za a cika ni'iman a kanka za a cika ni'iman kuma ala ali yaqub gaba daya abin zai shafe su ya shafi ma wanda ya suke kusa da su ya shafi dukkanin zuriyan annabi yaqub yana tambaya haka sai ya ce kamar me kama atammaha ala abawayka min qabl ibrahim wa ishaq ba yanzu Allah ya fara wannan abin ba kamar yanda atammaha ala abawayka min qabl kamar yadda ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala atamma ya cike wannan ni'iman nan ala abawayka akan iyayenka biyu wa kenan annabi ishaq da annabi ibrahim yace annabi ishaq da annabi ibrahim Allah ya mutunta su ya daraja su ya cike musu ni'iman gaba daya annabi ibrahim an jefa shi wuta ubangiji Allah ya bayar zama aminci da yasurin shi sanyi da aminci ubangiji Allah ya kare shi ya daukaka shi aka wayi gari duniya gaba daya Allah ce inna ibrahima kana umma sannan Allah ce wattakhadha Allahu ibrahima khalila ranar tashi alkiyama dan gidan aljanna ne yace haka kai yace haka kai wa min wara'i sannan kuma ga annabi ibrahim ga annabi isaka shi ma Allah ya daraja shi Allah ya mutunta shi ni ma annabi yakub Allah ya min cikin yara na kai kuma Allah zai mawa Allahu akbar ni'ima ne ko sai Allah yaran na dewa su 12 yara 12 amma Allah ya ce na farko bai zama ba annabin ba kaji hikimar Allah fa Allahu akbar wallahi ɗan uwa ko gidajen zango ku dauki karatu annabi yakub ba annabi manzo fa Allah ya bar kaka annabi ibrahim ya zama manzo annabi saka ya zama manzo sannan annabi yakub kuma ya zama manzo yanzu za fidda manzo kuma kaji amma wurin fidda manzon nan first born na bai zama ba second born bai zama ba na uku na fudu duk babar sun zama ba sai aka zo kasa umman su ma daga baya aka auro ta zo ta haifi yusuf da bunyamin sai Allah ce to kai kankanin nan gadon baban kan nan kai za ka yi Allahu akbar mutane ke yi ko Allah
inda mu mutane ne da yanda za mu fari Allahu akbar inda mu mutane muke yi da ya za mu yi shi mu ce to farkon yaro dan nan shi ne shi sa ka ga babban yaro kana cewa ni ne babba shi sa ka son gana wani ba haka Allah ke yi ana iya kai ne babba amma kaso mai kyan ba naka bane Allah ya ba wani daban amma nan ga shi ka ga inda yi rabo shi ka ga abu mai kyau sha ce babba kai doki wanda bai da kyan ka ku kanana baiwa ba girma da katon jiki ne baiwa ba kun gane ba don ka girmi kowa ba ne inda don girman kowa ne da cikin gidan manzon Allah ai akwai Abu Talib ai akwai Abu Lahab to ya Allah ya kyale sai ba manzon Allah to sai Allah ya ce وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك النبي إبراهيم سنن وكما دا النبي إسحاق أي كاغا بيكير كان سبا دا ما شما ينا تشيكي yaron ya riga ya san shi shi saba shi bayanin kansa ba yace abinda Allah yayi ma annabi Ibrahim yayi ma Ishaq yayi ma ni cikin yara na duka kai Allah ya zabi zai maka shi yasa tunda al'amari mai girma ne kokarin da zan yi shine zan rufe ka rufe wanda zan yi ne kaka gaya ma kowa bar mu bi abin sannu a hankali ni'man ya komo gare su amma muka yi wasa sun nemi su sare ka gaya musu wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba kama atamma ala abwayka min qablu yace tuntuni min qablin nan tuntuni kenan to wannan duka ana ja da manzon Allah ne yanda Allah ya yi ma wa'annan ni'imomi da bai wannan manzo Allah kai ma ya cika da kai haka domin manzo Allah na masa wanga maganan nan shi annabi Yusuf da manzo Allah duka kakansu guda wane ne kakansu annabi Ibrahim domin kakan annabi Yusuf annabi Ibrahim ya haife shi kakan annabi Muhammad annabi Ibrahim ya haife shi kakan annabi Yusuf shine wa Ishaq kakan annabi Muhammad shine wa Isma'il shi sa ana gaya mai abin da ya cika madan wanshin nan Allah ce ni ne na daukaka an shiga cikin kaza kai ma ya cika da kai sai ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ga abin da ya faru annabi Yaqub wanga firan ga duba kun gan shi ayan Qur'ani to firan annabi Yaqub da wa kenan da dan shi annabi Yusuf wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka ay bima'na bin nubuwwa wa ala ali yaqub ay ala auladihi sai maluma akwai da suka ce kulluhum anbiya akwai maluman da suka ce a ba dukan su ne annabawa ba shi annabi Yusuf shine ba annabi amma ni'ima da darajar annabtakan ya shafi sauran duka baki daya na'am inna rabbaka alimun hakim alim Allah masani shine alim masani shi yafi sani inda ya kamata ya abin shi akwai da ya kai Allah sani ne hakim sannan shine mai hikima yana ajiye abu bigirinsa duk abin da kaga ya shiga bigirinsa to wallahi akwai hikima duk abin da kaga mun yi da hikiman ubangiji Allah ne subhanahu wataala inna rabbaka hakimun alim to yanzu wanga firan annabi yaqub kenan yanda annabi yaqub ya approach mafarkin annabi wa kenan an yi mafarki to firan da ya biyo bayan mafarkin kenan yanzu za mu je wurin yanun mu je mu ji su ma ya akai da su na'am mala umar لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين نعم إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف نعم وإنا
وإنا له لناصحون نعم أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون الله أكبر نعم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. الله بك لافيا الله ساكا مكا الخير. bayan Allah mushrikan Makka da Yahudu akwai wani conspiracy da suke yi ta wasu annabi against annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Yahudawa mushrikan Makka na zuwa wurin Yahudawa she Yahudawan su ce musu kamar she su ce ai ga wani ya zo cikin mu kaza kun an ba ku alheri fa kun Yahudawa na neman alheri ga baban su ba she ku aka ba ku ya fito cikin ku suna zuwa wurin Yahudawan su ba su tambayar da za su tambaye manzon Allah a kure manzon Allah suna zuwa wurin Yahudawan ya za yi manzon Allah ya ji kunya domin manzon Yahudawan sun yadda da annabawan Yahudawan suka yadda da ilimin Yahudawan amma na gida dan wansu wanda aka ba su da nashi ba shi sa haka abin yake za ka ga an baka abu idon ka bai cikawa da shi ya fi cikawa da na wani ba ka gani abin da aka baka wani za ka ga an ba shi malami bai daraja nashi malam wani nashi bai so to haka Qurayshawa suka yi ga ba annabi fa bada da yin Allah wanda za shi gaban Allah shi Allah ya ce in an buga kofar gidan aljanna ka abu da shi an ji sunansa Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda amma suna fama ya Yahudawa rasa manzo Allah kunya wallahi shi ana kawo tambayoyi yanda za a yi tambayan nan manzo Allah ya kasa shi sa cikin wannan dabaran shi suka je wurin suka ce duban in kuna son ku tabbatar ba annabi bane ku je ku tambaye shi akwai wani yaro daga kasan Sham wani ba annabi daga kasan Sham an fidda shi ɗan wayen shi sun fidda shi cikin kasan Sham baban shi yayi kuka har ya makance daga baya aka dawo da shi yazo yana kasan Misra ku tambaye shi labarin wannan yaro mun san bai yawa bai sani ba sai suna zuwa wurin manzo Allah suna yi manzo Allah tambaya sai Allah ya ce to ba da manzo Allah zauna ka sha labari Allahu Akbar manzo Allah ya bada labari Yahudawa na aunawa da nasu ya gama nasu kuma ya gaya musu abin da sani ba shi sallah ce laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin to wanga ina jin shine karatu mu gobe sun zo su sa manzo Allah kunya yanzu aka ana zaune ana jiran ya ji kunya manzo Allah ce to ku zauna ku ji
shi sa manzo Allah ya karanta musu, ya karantar da su, ya koyar da su abinda ma ba shi cikin littafinsu. Suka nasu, suka manta da kansu, sun ji labarin daidai inda ya kai nasu, har suka manta da kansu kuma suna girgiza kai suna jin sabon labari. Shi sa yi hankali da wanda kake daukan mataki don ka sashi kunya. In kai wasa kai kunyan zai bisa ka. Ina muku bayanin ga 'yan waye annabi Yusuf sun zauna da su yi mitin kan danwansu. Shi sa zama ana tattaunawa kan danwa kuskure ne, kiyayya yake haifar. Kuna gida guda, 'yan waye guda, she ku zauna kuna tattaunawa, kuna yawan magana kan danwanku. In kun zauna ba ku da magana, ce wani ga kaza, ayyai kaza, ayyai kaza, ayyai kaza. In za a duba ma aibobin da ke tare da ku, aibobin da kuke aibata shi, naku ya fi karfin nashi. Ce sa sun zauna suna tattaunawa. Ce sa gobe za mu zo kan wanda suke zama suna tattaunawa ya da su cutar da danwansu. Yana cikin zangonninmu, Allah kiyaye baki da yau. Ce sa muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kada ka ba mu samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahu akbar. Dama mun gaya muku cikin wanga lokaci cikin watan Ramadana, aikin da muka sa kanmu za mu yi shine taimakon marayu. Za mu tufatar da marayu, mu sa musu riga, mu sa musu takalmi, mu ba su abincin da za su ci cikin abin da Ubangiji Allah ya ba mu. Shi sa abin da nake roƙon ku zuwa gare shi shine bayan Allah, kayan marayun nan, kayan maraya 200 Ghana cedis, maraya guda duka ke. In kana so ka bada 100, wannan 100 na ya san da iko Allah zai kwaba bangaren wato shaddan nan. Sannan kuma kana so ka bada 100, sannan shi kuma a sai mai takalmi. Wanda za ka yi duka shi ne, amma ka bada 200 ka yi packaging da ka bada ke. Manzo Allah ce ana wa kafirul yatim. To sarki Allahu akbar, ga sarki yace shi ya bada riga ya bada takalmi. To ubangiji Allah ya tufatar da kai, rufa maka asiri, ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. To bayan Allah aikin kenan, in zaka bada 100 ne riga, in zaka bada 100 ne kuma takalmi, in zaka bada 200 ne takalmi da riga. Allah ya saka muku da alkhairi, ubangiji kuma Allah rufa muku asiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna alkhairin da ke cikin wato ciyar da mai azumi. Akwai wanda yanzu aka nuna muku bayanin ga sun yi azumi za yi bude baki ba su da naci. Azumin ga yanzu aka bai da naci, bai da wanda zai bude baki da shi, bai da wanda bayan ya bude baki da shi ma zai ci, bai da wanda zai sahuru da shi. Shi sabawan Allah, in 50 cedis aka bayar, in 100 Ghana cedis da aka bayar, in 20 Ghana cedis da aka bayar, a har ada ana taimaka a ba wani 10 cedi, a ba wani 20 cedi. Haka za mu ta yi, ana azumi, ana samun lada, suna samun lada, kai ma kana samun lada, ana samun lada, kai ma kana samun lada, kai kana samun ladan naka, kana samun ladan wanda kuma ka taimaka musu kai bude baki. Tun daga 10 cedi ai bude baki da shi, 5 cedi ma yayi, 20 cedi ma yayi, iya gwargwado. Daidai misali bai Allah, wanga aiki kenan da Annabi Muhammad da sahabbai suka gadar muna, suka rasu suka bar muna shi. Mu ma muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi, ya samu yi wanga aiki. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا، اللهم ربنا تقبل منا قيامنا وصيامنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.